G-Fresh zai ƙara angwancewa a karo na biyu da Sayyada Sadiya Haruna. Faɗan faɗi na faɗa mai zafi ya ɓarke tsakanin G-Fresh da sabuwar matarsa Maryam Nicki Minaj. Wani labari mai cike da mamaki kamar a mafarki yana shirin faruwa da G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna, wanda a yanzu ake zargin raɗe-raɗen zai ƙara aurenta na biyu tun bacin mutuwar aurenta. Amma kafin mu yi nisa ga wani bidiyo ku fara kalla wanda G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok jiya. Ana can ana gulmota, muna nan muna hutawa. Ana can ana gulmoto, muna nan muna hutawa. Ana can ana gulmota, muna nan muna hutawa. Duk da bidiyon ba sabo ba ne, amma a jiya aga G-Fresh ya wallafa a shafinsa. Duba da haka babban abokinsa ko kuma na ce amininsa manajansa Mustin Besti ya fito yana murna yana cewa Allah ya nuna masu wannan rana, dama rashin addu'ar mutane ne wannan karan. Wannan karan dama addu'a ya kamata, addu'a dama wancan karan abin da aka rasa kenan, kowa ya daibo bakin bakinsa sai ya zo ya tofa. Addu'a ya kamata dama a yi, idan aka yi addu'a insha Allahu abin da ake tunani mara kyau ba zai faru ba, sai dai wanda masu baki mara kyau zai koma kansu. Ni ban na san al'amuran nan, so nake fa a zo wurin fa, so nake a ce yau fa za mu a fara al'amuran nan, domin ina jin ni ne mai sayar da afko na maza in Allah ya yarda. Saboda haka kawai ina ganin cewar a fara abin nan, a fara harkar nan, kuma duk wanda muka ji ya zo ya yi wata magana wadda ba daidai ba, ni ne na ci watai ko ma waye, ni nan ci watai ni da kaina, saboda lamarin nan ni ne nan tsohon manaja kuma sabon manaja. Saboda haka abin nan mu ne kirjin biki. Yauwa Allah ya kai mu lokacin nan, ke kin yi addu'a kuma Allah ya tabbatar da alheri. Mu muna son mu ga abin nan ya yiwu cikin rahamar Allah. Yauwa Allah ya sanya alheri. Yau kuma duk wanda muka ji ya faɗi wata magana mai kyau mara kyau ni din ne na ci uwatai, kai na kafa hotonsa na ci uwatai ko waye. Yauwa ji wani ya wata magana mara kyau. Amma abin da ya ba kowa mamaki shine bacin mutuwa aurensu na farko an ga irin cin zarafi ko kuma na ce wulakanci da ya biyo baya. Musamman Sayyada Sadiya Haruna ta je gari mai tsarki Saudiya, ta je tsine wa G-Fresh, hakan bai ishe ta ba, ta fito ta ce zalmalulin shi baya tashi, shi ma ya fito ya ce mata deli mai shan roci, inda yake cewa da aurensu take kula kawalai, kuma tun kafin su yi aure suke zagayen gado. Yanzu ba ma wannan ba, an ga sabuwar matar G-Fresh Maryam Nicki Minaj ta fito tana zage-zage, wanda kowa ya san mace ce mai haƙuri, a gabanta zai je yana rungume-rungumen mata, amma ba ta halin ko na kula, to yanzu dai haƙurinta ya ƙare. Wacce mace ce ba taɓa maidawa mijinta G-Fresh martani ba, amma yanzu har ta kai yana faɗa tana faɗa, yana faɗa mata baƙaƙen kalamai ita ma tana faɗa, wanda ake ganin tura ta kai bango. Ana barin halak ko dan kunya. Asma'u kenan, ai dan halak shi ya san kunya. Wannan karya sha dabba jaka ballagaza wacce bata san darajar kanta ba, ta zaɓi trending akan mutuncin kanta. Ai dan halak shi ya san kunya, kuma dan halak shi ne baya manta alkhairi, ko dan irin haƙuri da kawaici da na yi wa baiwar Allah nan. Wallahi wani abun ya ci ta duba ni, ba za ta min cin fuska ba, amma ba komai, ba rikice. Kuma duniya ga ta ga ita, bakin duniya ma kadai ya ishe ta, bakin duniya ya yawa a kanta. Na batta da bakin duniya kuma na batta da al'umma. Daga Kaduna, to matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zaga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media, shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba rashin kishi ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan
so na ga yanzu da kaman social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata wasu tsofin karuwai da ta sani saboda dalili na kuma ta san su, so saboda waɗannan matan ne nake musu warning ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku, kuma duk wacce ta ƙara shige wa matata wallahi zan ci uwarta la'ada waje, wallahi ina gaya muku zan kafe ta in ci ubanta, saboda duk na san su, duk waɗanda suka ziga ta nan suke ziga ta suke ɗora ta akan mace a bashi ani na yi laifi na yi kuskure na yi video da tsohuwar ex-wife ɗita na ɗora, is that what abin da zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa tana matan aure? In banda ita ma ni fa da na sa ki a social media ban sa ki dan ni na sa ki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki, so nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bacce babban mace take a Najeriya. Allah ya bani daukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka daura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun get to 1 million original account kenan, me one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan sakon saboda bidiyon da kika yi ne, da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwar su, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa aure in na ga dama, kina ji duk wacce nake son in aura zan aura, ko yar gidan Fir'auna nake so in aura wallahi zan aura, ko yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na wallahi zan aura. Yauwa ni ba za wannan kishi ne ko me wannan me kika rasa in the first dan Allah me kika rasa a rayuwarki? Me yake faruwa? Kawai ina gantari na a TikTok ina na fada pejin ni Maryam Nicki Minaj. Na ce me yake faruwa because kowa ya san ta media nan ya san she's a very peaceful lady. Tan ce to me yake faruwa, waye taba ta me ne? Sai kawai na tsaya. Sai na shiga page ɗinta na ce bari in je in duba me yake faruwa. Kawai ina shiga shi na ƙara ganin wannan ma bidiyon, bari ku ji me tace. Ai dan halak shi ya san kunya, kuma dan halak shi ne baya manta alƙairi, ko dan irin hakuri da kawaici da nayi wa baiwar Allah nan. Wallahi wani abun ya ci ta duba ni ba za ta min cin fuska ba. Amma ba komai, bariki ce. Kuma duniya ga ta ga ita, bakin duniya ma kada ya ishe ta bakin. Kuna jin zance matar da bata cika faɗa ba, nace tana wannan kalami za su bata mana ita, za su lalata ta, ita ma ta shiga cikin yan balaja'u. So wallahi ba halin ki bane, kar ki yadda jifar su faɗi su gurga ki cikin wannan chafakiya, su sun riga sun saba. Kar ki yadda, ina zo na ce a to bari je in duba menene ake magana akai ne. Ko ina zuwa sai na ga me gotsam, abu babu daɗin gani, abu babu daɗin ji. Welcome back fa. Ke kuma haka za a yi da ke sai da ai na ɗauka in ka kunci aji, kai ba da kiki ba, ai ba za ka arna ta aji ba. Ke sim din MTN ne da tsadin welcome back din ki duk lokacin da aka ga dama? Ina dauka fa ni kina da aji matan nan. Sai ce to bari je dai kan ku pejin in sai da Sadiya, saboda kun san dai dole a duba kowane gefe mu ji me take cewa. Sai suna cewa ita ma ga abin da dai ta rubuta. Ga bayan abin da ta rubuta sai na duba caption ɗinta, sai na ji a caption ɗinta na ce to babu rami me yake kawo rami ne? Sai da babu rami nace me yake kawo rami? Wallahi matar G-Fresh dai kowa ya san mutuniyar arziki ce. Bata cika ba, ni ban taba ganin ta yi rikici ba, ban taba jin ta faɗa ko kalma guda ɗaya mara daɗi a miliyan nan ba. So wallahi kar ki bari su saki a cikin jaraba. Su sun riga da su yan hau ne, su yan balaja'u ne, to kar su jage ciki. Jaraba kanki da masifa. Very peaceful woman wallahi. Dan Allah banni na faɗa mai da ban yi niyya ba, na rantse da Allah G-Fresh in kana son gaskiya kai ko bakka so sai mun faɗa. Wallahi yarinyar nan tana haƙuri, kuma yarinyar nan ta yi haƙuri da kai. Wani irin abu ne wannan abin da kake faci mata fuska ne, cin fuska ne kai. Wallahi tallahi yau saurayi yayi miki haka ya ci fuskar ki, kai ni ko saurayi na ne ka ambata cewa kana so na, duniya ta san kai saurayi na ne, kana so na ganka kana bidiyo da wata tana jingina da kai har kana bata lemo a baki, wallahi sai na ci uwarka kai sai inda karfi na ya kare. Wannan wani irin abu ne kake yi? Kuma yarinyar nan ta zo ta yi magana ka ce ka ga laifinta, wallahi ba ta da laifi. Kuma ko ba a zuga yarinyar nan ba zuga ba komai ba, dole fa ita ma zuciya ce da ita. Ita wacce kai hakan da ita ka gwada mijinta ya je ya haka da wata, za ta ji daɗi a zuciyarta. In dai fa magana ta domin Allah ake so, magana fa ta gaskiya. Ballantar in mai da auren ku za ku kuma yar ba laifi ba ne. Amma kana haka
ka kuma ka je ka yi da waccan ka je ka yi da waccan ga bidiyoyin ka na kuna tare da ita dan tsabacin fuska da cin mutunci ni ba na faɗa kashe wa Garba ni ba na faɗa dan darajar manzon ni ba na faɗa Garba aure in naga dama ki bar shi yayi biyayya wacce nake son aura dan san da kike wa manzon ko yar gidan Fir'auna nake so aura wallahi zan aura ki bar Garba ya zauna da niki nake so aura da uwar kuɗi na wallahi zan aura sayyada dan darajar manzon Allah ki dina kiran Garba ta me kika rasa ki dina kiran Garba kin ga matar shi abin da take dan Allah me kika rasa me kika rasa a biyayyan aure sayyada da ta kashe wa Garba aure inna lillahi sayyada dan Allah ku ba sayyada haƙuri ku tagin ɗinta ku ba ta haƙuri ta bar bawan Allah nan ya zauna a ɗakin matar shi ki bar shi yayi biyayyan aure dan Allah ki bar shi yayi biyayyan aure inna lillahi Nicki Minaj hatta fara Garba yana faɗa tana faɗa Garba na faɗa Nicki Minaj ma na faɗa yana zaginta tana zagin shi tana cewa ba abun da ka taɓa min magana Allah magana annabi Jibrash abokina magana Allah magana annabi ina kamnar mataka wallahi Jibrash dan Allah ka rike mataka da hannu biyu dan Allah ku ruwan abin shiga tsakanin kai da Maryam dan Allah dan annabi Maryam tana yi na Jibrash kana yi na abokina naka dan Allah ka koyar a shiga tsakaninku dan Allah dan annabi Jibrash dan Allah ku kuma wannan kun ga da yake cewa ku huta daga harkata dan Allah ku huta daga harkata tunda mata arme ce ku huta daga harkata dan Allah dan annabi Jibrash kai kace so ka jama kanka dan me sai ka ma biji ka da mata ka dan Allah da annabi Jibrash wallahi ba za ka taba samun mata ya Maryam ba wallahi kuma ke ma haka ba za ki taba samun namiji wanda zai miki wani abubuwan da Jibrash yake yi miki ba na tabbata ci da sira komai aboki na ya miki ubangiji Allah ba ku zaman lafiya sai an jima dole in hadi aboki na dole in gaba da gaskiya Mr. Bestie yayi amai ya lashe inda ya ƙara fitowa ya canja maganarsa akan maganar da ya faɗa a farko. Wa na biyu karo na biyu ina so in ƙara gaya maka in ƙara tunasar da kai ka da hayyacinka. Kar wani ya zo ya yaudare ka ya ce ai zan biya ma sadaki na wata ko zan yi wani wallahi kar ka yadda. Ka rike ƙwaya ɗayan nan ku kai labari. Saboda kaga in ma za ka auro ma mu da ka auro amma ka auro wadda za ta zo ita ma ku zauna. Amma akwai wanda za ka zo ka auro su za su tayar ma da hankali za su tarwatsa ma gida. A zo a dasa ma yadda za a yi ba wan ba karin karatun dan kama tunda kaga harkar nan an yi ta ba a yi ba so ni shawara nake ƙara baka a matsayin wanda ke tare da kai ka tsaya ka rike wadda za ku zo ku nemi arzikin shine tana gida ka fita ka je ka nema tana gida ka fita ka nema kan wani ya baka shawara wasu suna baka shawara wallahi ai ba komai kaza kaza hello wallahi karka yadda ina baka shawara ka tsaya tsam ka rike aurenka auren nan raban da ka da aure tsakaninka da Allah rabanka da aure tunda ka samu kai yanzu ka tsaya auren nan na san kana son mata ka tsakani da Allah na san kana son ta to amma kada a zo a hargitsa ma tunani a zo a rasa ma me za ka yi ka tsaya ka rike matarka kawai su ringa ziga ka wasu mata ko wasu maza su suna maka waya suna gaya ma ba daidai ba yawwa magana gaskiya nake gaya ma in kaji in baka je ba kuma to ga me ake cewa nan ga me ake cewa ka je da kai ka za ka zo ka shiga harkar depression dama ka taba shiga depression din a da ka zo ka fita to billahi laje ka bari a ƙara mai da kai depression ina ƙara gaya ma da akwai matan da ka je ka haɗu da su na rantse da Allah ba depression ba wallahi mutuwa za ka yi gaskiya na gaya ma ka rabu da kowa ka kama Allah ka rike matarka ku yi auren sunnan ku da kuke yi yawwa wanda yasa nake cewa ka rike matarka wallahi a cikin mutanen naka wallahi kana rabuwa da Maryam ba fata nake ba Allah ya kiyaye wallahi su za su fara daren mata wallahi ina gaya ma ka rike matarka ba karamin sha'awar ku ake ba yadda kake din nan da matarka kuna abubuwan ku ka ci gaba da rayuwarka ni ina farin ciki da haka saboda mai san ka shi zai gaya ma gaskiya kar ka sake karba da matarka dan wallahi kana rabuwa da matarka akwai masu nan suna dako jira suke addu'a ma suke wasu ka rike matarka Allah ya baka mata mutuniyar kirki mutuniyar arziki za ku gina rayuwarku ka zo ka ce ka fara irin wannan soki burutsu don wannan shine babban soki burutsu in kai kuma wallahi kana rabuwa da Maryam ka zama mahukaci na gaya ma gaskiya ka rike matarka da mu muka je aka ɗauro auren nan aka tsaya aka yi duk abin da aka yi na alheri na mutunci aka je aka auri wannan yarinya to ka rike ta na gaya maka kuma ƴan uwanka ma suna goyon bayan auren wannan yarinya da kai magana ta gaskiya ka rike matarka Allah ya ba ku zaman lafiya